masoya dangi maza da mata, ku fito ku ban masauki na zo da yar jikata. Malam Mustapha ango ta ga tayarata, sai da Asiya ga ango mijin amarya. Malam Mustapha ango mijin amarya. Malam Mustapha ango ga ka ga amarya. Ga Asiya kai ne jigo garkaji ya baya. Aure ku kai na ƙauna cikar burin masoya. Fatan mu sai ku daure wata ran mu zo a suna. Malam Mustapha ango mijin amarya. Mustapha buɗe kunne in yi ma bayani. Haƙuri ake yi a zama ka jure rauni. Ka sanya taka tsantsan mata suna da rauni. Ka zamanto mai kulawa a dare zuwa da rana. Malam Mustapha ango mijin amarya. Shi zama na aure mun san yana da daɗi. A cikin gida ku tare ta yi mamiya ta riƙi. Haka fara santi malan karin ka kauɗi. Asiya akwai kirki ba ta sa ta rana. Malam Mustapha ango mijin amarya. Asiya zan watan bihi ki zo ki ji ni. Ki yi ladab da tarbiyya garki sanya rauni. Yar gida ta tarbiyya